Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai kullum mun sake dawowa. Yau ma za mu nuna muku yadda za ku kwashe miliyan 1 a Hamster Kombat. Yau sun yi updating, in kuka kalla yadda yake ba kamar da ba. Zuwa za ka yi ka taɓa daily cipher sau ɗaya. Za ku ga gurin ya canza kala, ya nuna alamun ja, alamun yanzu za ka iya taɓa code ɗin. Sai ka zo ka taɓa dot letter F za ta fito maka. Sai ka zo ka taɓa dash ya cire, bari in sake dash sai dash sai sai dash. To gashi nan an ce take the price. Yanzu zan ɗau miliyan 1 ta, kowa ma zai iya gani. Yanzu na samu miliyan 1 ta. Kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa idan har bidiyon nan ya yi ma'ana a gurinku. Mun gode, ma'assalam.